Ka shigo cikin wannan ChatGPT ka sign up, ka shigo ciki upload inda ka ga alamun hotunan nan za ka danna shi. Bayan ka danna shi za ka ga photos camera files, sai ka shiga ka ɗauko hoton da kake so. Misali ni yanzu na shigo nan, yanzu zan ɗauko hoton da nake so GPT ta yi min editing. Yanzu misali kun ga wannan hoton. Kun ga wannan hotona ne tare da wasu mutum biyu bayana. To yanzu misali ina son waɗannan mutum biyu da a bayana su tashi daga gare su koma wasu 'yan films haka misali. Kawai zan gaya ma ita wannan GPT cewa ina son waɗannan mutanen guda biyu da ke bayana ta cire min su. Bayan ta cire min su sai ta sa min wane da wane, sai ka haɗa mata sunayen mutanen da kake son ta sama. To da ka tura mata za ta cire waɗannan mutanen guda biyu, za ta turo ma mutanen da ka buƙata. To bayan ta turo ma, inda za ta ba mu matsala shine wadda kuma za mu yi solving ɗinta, za ta canza ma huska. Su za ta hissan masu ta kawo ma wa'ancan da kake so, amma kai za ta canza ma huska. Yanzu zan ɗauke ku mu je wani application in ba ku misali abin da nake nufi. Yanzu bayan ta misan ma hotonka, bayan yanzu ta cire mana waɗannan yaran guda biyu, ta misan mana hotonmu. To ko da za ta mai sai already ta canza min huska. To yanzu za mu je sai in gyara huskar misali. Ga wani application da ake ce ma PicsArt, za ku shiga ciki ne. Bayan kun shiga cikin PicsArt misali, yanzu bari mu ce ga edit a photo, za mu danna plus, alamar plus ɗin nan. Za mu danna alamar plus ɗin nan. Bayan ka danna ta, yanzu kun ga hoton da na tura ma ChatGPT. Ba ina magana na wa'ancan yaran ba shi nika magana ba. Yanzu wannan actor ɗin da kun gani tsaye nan, wani abokina ne a nan tsaye. Shi na nan buƙaci cewa ta canza min shi. To bayan ta canza min shi sai ta mesa min haka. To kun ga yanzu buƙata ta biya, ta canza min shi. To amma ni kuma ta lalata min huska. To yanda za ka yi ka canza huskarka shine, ko da ta misan ma image ɗinka, za ka yi downloading ka shigo wani application. Yanzu muna son mu gyara huskarmu. To ga inda za ku diba nan ƙasa, za ku ga inda an kasa add photo. Ga yanan add photo, za ka danna shi. Bayan ka danna shi sai ka ɗauka asalin wancan image ɗin wanda kake tare da abokinka. To kun gane shi nan. Ga yanan shi asali ne ga yanan. Yanzu zan taɓa shi in shigo da shi add. Yanzu kun ga na shigo da asalin wancan hoton da nake tare da abokina. To ga crop nan, za mu danna crop. Za mu danna crop sai in cire hoton wannan, sai in ba huskata kawai. Saboda huskata ta nake son in gyara, sai in danna good. Bayan na danna makin, ga cut out inda aka rubuta cut out za ka shiga. Bayan ka shiga za ka danna nan wajen person. Bayan ka danna person, ga erase, za ka goge shi kenan. To yanzu za mu goge ko'ina. Za mu goge gaba ɗaya. Kawai abin da za mu bari, za mu bar iyakar fuskarmu, iyakar inda muke son mu je mu aza domin huskarmu ta dawo. Kun ga yanzu duka na cire ko'ina. Kun gani? Ka san dai ka tsara shi yanda ya kamata.
Bayan ka cire ga alamar makin nan za ka danna shi. Bayan ka danna shi yanzu ga hoton ya zo. Yanzu kun ga sai mu gyara shi. In za ka gyara naka sai ka tsaya ka gyara shi yanda ya kamata. Kun gani? Yanzu kun ga yanda na cire waccan huskar na sa wannan. Amma kai in za ka yi naka ka tabbatar da ka aza shi sosai yanzu saboda muna gwajin ne kuma bidiyon zai yi tsawo sosai. Kun ga yanda na yi shi. To yanzu inda ace suna nika in fitar da shi, yanzu kun ga shi kenan kawai ka kammala. Ga alamar download nan za ka yi downloading ɗin shi. Thank you. Na gode sosai.